ne kwana biyu muke labari kwana biyu sai godiya bari ma malam kasa ta kone tun shekaran jiya rabo na da sisin kobi a yanzu nan wajen oga na zo a fahimce ni kare da nake son in yi rijista kai haba ai zaman na ya isa Allah ba kinan ma wallahi ya isa ya isa zaman nan na guda bai da Allah kai wannan na ci mata ga dogo sai dai na gudu sai dai bari Allah yanzu ka san da zai assalamu alaikum dan gaji ya ji ka alhaji barka dai kwana biyu da yake cikin ne to ya da Allah ina baka nake wurin ne baka nake haka ne wallahi gara na kawo tinja nake gyara ai ni ne baka nake what au wai kai ne wani daga sai to da Allah gyara mu motar nan da kyau me matsalar ta kana yin jackson ne kafireta kenan sai ka za a gyara ma da Allah gyara mu dan haji ya ji ka alhaji ana jira na ne da sauki yayi insha Allah je ka dawo za a gyara jira na ne ake da sauki eh gyara Allah ya gyara ka gani ma fa gyaran nan ba yashi ba kuma alhaji ne wannan yana da ku aka murtsike mai yana to shikenan wai ina kafirin da yake ne kafirin mota yana ina ne gaskiya fa kana ji yana ga wannan hanyar fulogi ce hanyar fulogi ce sai assalamu alaikum assalamu alaikum injin motar ne na da Allah ya hakuri ina nan zuwa yanzu nan insha Allah gyara yake min wallahi ina nan zuwa in Allah assalamu alaikum hajjaji ka alhaji barka dai ya aikin an motar nan ta ga ta ci lagireto lagireto ne ta ci to yanzu kamar ina da same shi ko babban bakin mata yana ai kana ji yanzu za a samu wata naira 100 nan what 100 bari da gaske bari da ai kasuwa mu da Allah kudi nake so yanzu nan insha Allah a turo min 150 ba mu kala insha Allah sai oga hajjaji ka alhaji an kusa insha Allah na wajen kudin wai wannan wai ta ina ce kai kamar ya za ka ciro waya ka ce wai waya ta ina ce baka san da ka ciro kamar ne ba ce ma gyara ake ba ake malaji to ku gyara to gashi na muna yi ku gyara ina gani su ko da wai ina wajen fulogi ne wai fulogi ne kai kawo kule na wa ya zan ba ku gyara kuma sai inda kuke gyara ba alhaji ba wanka da kai da Allah gafara ta kuke alhaji ke alhaji kaza alhaji kawo mu da ki wallahi alhaji kawo mu da ki wallahi da Allah ya kake turo wa assalamu alaikum da kare Allah kamar ya kawo ya kake abun nan da kawo alhaji kamar alhaji har ake yi alhaji kamera jaki kamera sai ka kamar ya alhaji kamar wai bai ma san da turo waya ba ne ka zo ka ba yanci ma zanni gyara ba ka san zama banza bane na wuri ba su komai yanci ma zanni nan yanzu suke zama kai ba masu gyara bane ba yan ba wannan da ka zo ka ba gyara za a gyara ba gyara bane ka zo ka rika tamba ka ce ina masu gyara suke ana ta ala jira nan ka ga banza ga wani mu ne masu gyara kowa ya sani ba za mu gane su ko kai gaba kai gaba wallahi suna ciwo mutunci alhaji in ka zo gyara ka rika tambaya su waye masu gyara ba kawai ka ba